shirya domin zumunta ta ɗalibai da yau azama na je halarta. Taro na zumunci yana da daɗi ko na sannadin shi na yi gamo wanda ban zato ba. Isa ta wannan ishe gida ne mai ɓangare da dama ciki ya wuce da irga. Na wani ciki taron muke gudana rayuwa ta baya mai daɗi ita muka waiga. Zaman mun kare shi hudu daidai tafiya ake masallaci cikini na hanga. Sai ko na matsalan na samu sallah ta la'asar ba zan so in samu lokaci ba. Da na je gunnan gaba mu kowa kuma ba ruwa da zan yi alwala fita da ɗauka. Na zaga sai na hangi wata zaune a shimfiɗa kayanta da kyalli ta ɗauki wanka. Mamaki ya shige ni ban zato ba na ganin mutum a nan haka dai sai na kori shakka. Zato na ma walla ne gamo ne mai kyau irin ta dai dole ban taɓa gani ba. Da laptop ta je tana karatu na littattafai da lemu da tufa kaya da daɗi. Na dage na yi sallama gare ta ta dago ido a take gaba na kwasai ya faɗi. Ta amsa muryar tana da sanyi na faɗa mata bukata ta taba ni babu kaudi. Na je na yi sallah na kama hanyar tafiya gida ina kasa ban hau abun hawa ba. Can baya na siriri na mota shi ita ce ake dukawa suka yi birki. Ta ce ka shigo mun ragen kan hanya baya take na shiga gaba babu nuna naki. Muna tafiya muka fara hira ni da ita hakan ya gwada mun tana da kirki. Ta nemi sanin inda ni na dosa na sanar mata hirar tamu ba ta tsaya a nan ba. Wani littafi na gani a motar wanda ke batu akan kyautata duk zamantakewa. Na ɗauka na gani sai kuma ta ce mun in kana da dama ka karanta shi kai tilawa. Na ce mata ina to za na samu ta ce kan rike a ran nawa amma fa ba batarwa. Gidan da ka gani cikin shi yau toron asabar ka kawo